Allah ya sani mun fi ba da muhimmanci ga waɗanda suke da grassroots. Muna neman tsarin Allah daga shaidan, muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata gare ku. Allah ya sani tun jiya da na fara ganawa da wasu daga cikin shugabannin wannan tafiya wanda asali suke gidan ɗan uwanmu amininmu yayanmu Sanata Bayero na faɗa da suka yanke shawari su zauna inda suke kuma su zo waje na su goyi baya kuma ya zama ku ne shugabanni na jiha gaba ɗaya. Na yi matukar farin ciki da haka don mu daman a siyasa Allah ya sani mun fi ba da muhimmanci ga waɗanda suke da grassroots. Ba irinmu da muke zaune a Abuja ba za mu yi watanni ba mu shigo gari ba. Amma wanda suke grassroots suke kwana cikin talakawa suke tashi tare duk sallan janaza da su ake zuwa makabarta da su ake zuwa masallaci zuwa coci a local community da su ake yi zuwa kasuwa da su ake yi har ga Allah asali su ne siyasar. Amma an kuka biyo irin mu kawai masu babban riga da wani ma ko katin zaɓe bayi da shi amma su ne masu analysis kuma suna ga su ne siyasar. Shi kuma wani kace shigo anguwarsa da kahuma yawa ba zai iya ba jefe shi za a yi. So kaga wannan sun zama su kawai yan ciwa-ciwa ne. Mai babbar riga akwai mai daraja akwai marar daraja. Akwai wanda ke da mutunci a ƙauyensa akwai wanda bayi da mutunci. To har ga Allah ku da na gani a nan wurin muna muku kyakkyawan zaton cewa masu mutuncin ne. Na biyu na ji bayananku ga baki ɗaya. Shugaba kamar yadda Dr. Yagi ya yi bayani ya ce aikani ne gare su. Ina ga akwai kama da ɗaya daga cikin malamanmu Malam Adam Muhammad Umar ko? Ta alhamdulillah ina ga kamar daga gani na gane kama ɗin. Mun yi farin ciki da zuwanku kuma yadda ya roƙi cewa da Allah a kiyaye amana. Allah ya sani dama mu ba maciya amana ba ne. Shi yasa duk wanda ya bi rekod ɗinmu ko iyayen gidan da suka rike mu aiki ba a taɓa jin rekod ɗin mun ci amanan wani ba. Ba a taɓa samu ba. Sannan mun zauna da su lafiya iyayen gidanmu har Allah ya ɗauki rayuwarsu muna zaune lafiya. Ba mu taɓa saka suka zubar da hawaye suka yi kuka ko suka roƙe mu alfarma muka ce wallahi mu ba za mu yi ba ta siyasa ko abin da ya kama da haka mu ba mu taɓa yi ba. Duka jawabai da aka yi na ji su kuma waɗanda yake na shawara da izinin Allah za a ɗauka, wanda yake na roƙo da izinin Allah za mu yi ƙoƙarin da za mu iya yi, wanda yake na goyon baya to muna godiya muna addu'an Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fi mu yabawa. Gaba na gaba na yaba wa tunaninku cewa ba akan mutum bane akan jihar Gombe ne. Matsalolin jiha da suke faruwa dukkan mun san su. Wani sirrin ma da muka sani mun ce a yi haƙuri sai lokacin da aka buga gangar kamfen ko aka ɗaura ɗan ba na kamfen za a ji su. Amma ba muna yi don kanmu ba. Allah ya sani inda komai iya tafiya daidai a jihar Gombe, komai iya tafiya daidai a Najeriya, babu abin da zai shigo da mu harkar siyasa.